Arewa Top Media, gidan nishadi. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. To jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kullum dai, yau muna ɗauke da labarin wannan jarumin Kannywood mai suna Ado Isa Gwanja. Don jin ƙarashin bayanin, ku biyo mu a wannan TV mai suna Arewa Top Media, gidan nishadi. Shi dai Ado Isa Gwanja ya kasance mawaƙi ne mai tashe kuma jarumi a masana'antar Kannywood ta jihar Kano. Sai gashi kuma ya bujiro da wani tsari na cin karfe, wato jimin. Ko menene dalilinsa na yin hakan? Don jin hakan, ku biyo mu a wannan TV mai suna Arewa Top Media, gidan nishadi. Shi dai wannan jimin da ya kasance yana yin sa ne don gyara lafiyarsa, wanda kai ma ko ke ma za ki iya gudanar da hakan domin samun kuzari a jikinka. Domin ni ma fa ina yi. Kaɗan daga ciki kenan. Jama'a, kada ku manta ku kasance da wannan TV don sanar da ku da zarar abu ya faru. Arewa Top Media, gidan nishadi. Ku yi subscribe